addu'a da mutum zai yi a lokacin da ya gama biyan bukatansa a makewaya, mazagaya, bahaya, bayan gari, kowane suna da ake kiranta a kowane gari. To mutum sai ya ce ghufranaka, ma'ana gafaranka nake nema ya Allah, ka gafarta ni. Allahu akbar. Wannan abu sai musulunci. Sanda zaka je biyan bukatanka kayi addu'a, ka nemi Allah ya tsare ka. Sanda ka fita ma kana ƙara neman Allah ya gafarta maka duk wani laifi da kai. Wannan ina zaka samu wannan in ba musulunci ba. Kace ghufranaka, gafaranka nake nema ya Allah. Saboda ghufran ala wazni za'faran, fa'lan, wannan masha Allah tabaraka wa ta'ala. Musulunci yayi, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dan haka yan uwa kada amince. Kada mutum an je biyan bukata wani a garin sauri zai shiga banɗaki ba tare da addu'a ba. Haka nan ma ya zo fita yana Allah Allah ya gama biyan bukatarsa kuma sai ga mutum ya fita cikin sauri ba tare da yi wannan addu'a ba. Wannan addu'a ashabu sunan duka sun fitar da shi, in ka cire Imam Nasa'i, amma su Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi ingantacce ne daga Annabi. Kuma in ka duba cikin littafin Hisnul Muslim insha Allah za ka samu wannan addu'a cikakkiya.